duk sojojin Nijar ka zo ka aje su ka ce musu da Bazum da Taniwa suke so na rantsa da ubangiji da halacin Bazum ya ci zabi a gurin sojojin wallahi to gauna ni din nan duwai me aka ce yawancin kasuwancin da nake da yawa me aka ce a Nijar nake yi ba abin da bai sani ba Nijar yawanci ba ci gurgudu ka gane saboda haka babu yadda za a yi ka zo ka dauki Tani ya zo ki da nafin din mai gidan shi ya kuma ki nafin din mutanen gidan kuma wai mutanen gidan su rika tsammanin wannan mutumin wanda musu adalci ya ba wa Tani kwana 20 ya dawo da Bazum ya ba shi mulkin shi ya bada hakuri ko kuma ya sa ran da za a yi zabe in siyasa zai shiga siyasa in ko ba haka ba aka yi kwana 20 ko sakan ba zan kara ba zan fara haƙoƙi muddin na fara haƙoƙi sai na fito da komai dalla yadda duk wani ɗan Nijar mai jin Hausa zai fahimci menene ma wannan kan ma ka ɗauki shi a matsayin shugaba ku fito ku yi magana abin nan ba kwa san shi ba kwa jin daɗi wahala kuke sha kuma ana musu ƙaryar wai nan gaba za a ji daɗi wanda ya fara siyasa ba zan makarantu harkar asibiti harkar noma wallahi sun matallahi babu abin da bai saita ba amma kawai ka zo ka dakushe mutane ka yi baya da su kuma wai kai ne shugaba kuma wai ni aka ta eko sa ba kawai ta ce ta ce wata shida wai ka lebar da daki ka ce wai a je a tambaya da wai me sai kake cewa daga ban daki yake wallahi tana kullum da ban daki to fito mana ka san ko ƙarya yake yi tunda aka yi magana wannan wa'adin da ka bayar kana tsammanin ba zan ƙara ba wala kwamiti da zan ƙara ba daga ya kace daga 20 ga wata zan fara cikin waka in dai ba in dai Tani bai fito daga ban daki ya dawo da Bazum akan mulki ba ko kuma ya dauki kaga ne ya dauki lokaci ya ce za an sa lokaci zuwa wata 6 ko da kai wata 9 amma in dai ba haka wallahi zan fara haƙoƙi saboda in na fara haƙoƙi zan yi dalla ne kasan ni waƙoƙi na talaka ke ji wanda ke kasan wanda ke cikin gona shi zai ji idan suka gane menene ma yancin su sannan sai su fito su wannan ya rage nasu kana tunanin wakar taka za ta iya yin tasiri wajen kawo juyin hali kenan a jamhuriyar so nawa aka yi wannan abu so nawa muka yi ai mun yi wannan abu mun yi kamfen din Muhammad Isu da mu aka yi shi Muhammad Isu shi ya san in shi bai san ba kuma shi ma bai san ba a gane saboda haka da mu aka yi Muhammad Isu da mu aka yi Bazum mutane suna jin magana saboda Nijar da Najeriya duk ɗaya ne amma fa Tani ba ɗaya bane babu wanda zai kidnapping shugaba kuma ya kidnapping ƙasa ko mu ce wannan wai ɗaya yake da mu rarara mun san da ƴan ECOWAS da ƴan siyasa na Niger da ƴan siyasa na Najeriya suna da sa hannu cikin wanga batancin da kake ma al'ummar Niger abinda muke so ku sani ƴan Niger shine ECOWAS sun fito sun ba da wa'adi na wata 6 sun ba isa wa'adi na wata 6 na cewa su je su yi nazari in suna so su dawo cikin ECOWAS sun ƙara wata 6 bayan shekara guda na fita a cikin IS kenan bayan suke ganin hakanan yan IS sun yi banza da maganar shugaban kasan Abdurrahman Tani ya fito ya nuna ma kowa ya nuna ma duniya ta su ba za su dawo cikin ECOWAS ba sun riga sun fita kenan sai aka yi amfani da rarara aka nuna mai cewa ka je ka nuna cewa ka ba da kwana 20 a maido da Bazum kan kujerar shi in ba a maido da Bazum kan kujerar shi ba kuma ka ce to a fidda wa'adi na kashe wuce wata 6 a yi zaɓe a ƙasar Nijar a samu shugaban ƙasa ɗan demokrasi saboda ɗan demokrasi shine zai iya dawowa ya komo cikin ECOWAS kakin waɗannan wata 6 su fice kinan abu ne wanda ƴan uwa ƴan Nijar duk wanda yayi magana duk magana da mun ka jiya mu rinka aiki da kwakwalwar mu san wannan mutunan aiko shi akai tunanin kanshi ne ko kuma a'a maganganukan sa mai su ne ake yi duk maganganukan da rara shi ke yi akan Nijar babu magana ko guda wadda ilimin shi ne dukkan maganganukan sashi ake yi kuma rubuta mai ake kuma faɗa mai ake kuma sa mai kunne akai ga abin da zaka faɗi akwai ƴan siyasa suna da hannu cikin batancin da rara shi a Nijar ƴan ECOWAS suna da hannu cikin batancin da rara shi ma Nijar ƴan siyasar Najeriya musamman ƴan fannin Tinubu suna da sa hannu cikin batancin da rara shi ma ƙasar Nijar yau rara ka ce wata ka ba da kar zaben Nijar da huce wata 6 ka ba da kwana 20 a maido da Bazum ko kuma cikin kwana 20 nan da ka bada a tsayi da lokacin da za a yi siyasa a zaɓi shugaban ƙasar demokrasi a Nijar ko kuma in kwana 20 kinan suka fice ko minti guda ba za ka ƙara ba za ka fara waƙoƙi na cin mutunci zuwa ga shugaban ƙasar Nijar rarara waye kai me ya kafarta kama Najeriya me ya kafarta kama al'ummar Najeriya kullum ana kashe su kullum ana swace su kamar ana swata kaji ko tantabara kullum ana kashe su kullum ana daure su da yaggiya mina na kai cikin wannan abu ne wanda muke so mu nuna muku yan Niger
so ake yi duk yanda za a yi milkin nan na sojawa uku da ke milki, Ibrahim Traore, Hassim Goita, Abdurrahman Tani, ya za a yi kasu samu nasara a milkin su, a ga sun taimaka ma talakansu, a ga sun kara kasar su gaba, saboda in dai har sojawa suka gani an kaga sun ciyar da kasashen nan uku gaba, kenan an sani demokrasi ba ta da amfani a Afirka. Kenan shine a wannan kullar da suke yi, shi Tinubu yana tsoron ai mai juyin mulki, saboda ganin shi ke in Niger ta zauna da kawahuwanta mun ka samu ci gaba, juyin mulki za a yi mishi, saboda za a ga bai da amfani. Shi kuma duk yanda za a yi ya kare mulkin shi, ya sa ƙyan Najeriya musamman irin su rarara su ci ma ƙyan Niger mutunci, sai sun yi shi. To kakin ka ba mu kwana 20 rarara na a maido da bazum ko a maido da demokrasi, mun baka kwana 20. Ali Alhikima aminin ka ne, abokin ka ne, ya fito ya wanke kanshi ya ce bai da alaka da kai, ko kuma ya ce kamfanin kanshi na maganin zafi da an Niger ba su alaka da kai. In dai har kwana 20 sun ka fice Ali Alhikima bai fito yayi ma Niger karin bayani ba, to kamfanin na maganin zafi wadanda an Niger za a ɗauki mataki a kansu. Kuma ba kamfanukan maganin zafi kadai ba na Alhikima, duk wasu kamfanuka da sun ka shafi na 'yan Najeriya wanda ke sai da maganganukan zafi a ƙasar Niger, to muna kira da gwamnatin ƙasar mu su yi bincike wannan maganganukan, su san meye ake sawa a ciki, kuma meye amfanin su, suna ƙara 'yan Niger gaba ko kuma suna cutar da 'yan Niger. Kenan kwana 20 mun ka baka Ali Alhikima, ka fito kai ma 'yan Niger ƙarin bayani, ka hito ka nisanta kanka da rarara, ka ce babu hannun jarin rarara cikin kamfaninka wanda an Niger. Tunda rarara ya fito duk wanga tumaye-tumayen da shike ya nuna kuma yana da kamfanuka a Niger, kuma akwai sana'a da shike a Niger. Yan uwa 'yan Niger, abinda muke so mu gaya muku shine amfani ne ake yi da rarara. 'Yan siyasan mu na cikin Niger suna amfani da shi, tunda wagga magana da ita karshe na kwana 20 kin da ya bada mai a sa wa'adin zaɓe, kenan su gurin su 'yan siyasan mu na cikin gida zaɓe ne a gurin su, zaka su ci gaba da cin karansu babu baka, su ci gaba da gasa ma 'yan Niger aya a hannu, shine gurin su. Babu ruwan su ana kashe 'yan Niger, babu ruwan su ƙasar Niger ta shiga cikin wani hali, su ba ruwan su bane. To abinda muke so ku sani, yanda kun ka turo rara ya tura muna sako na a tabbatar da an yi zaɓe a ƙasar Niger, to haka za mu tura muku kuma sako 'yan siyasar Niger na cewa siyasa a maido ta a Niger babu rana bali wata. Ku buɗe kunnen ku shi a 'yan siyasar mu na Niger. Siyasa a ƙasar Niger babu rana bali wata. Ba mu ba siyasa a Niger. Ko muna son siyasa a Niger sai nan da shekara 5 zuwa 10. Mun ga cutar da kuka yi muna, mun ga bannan da kuka yi muna, mun ga walakancin da kuka yi muna, ba mu ga kuma amfanin demokrasi ba a Niger. Ba mu ga amfanin demokrasi a Niger. Kenan dan haka muna so sako ne da kuka ba rarara ya isar muna da shi. Mun san da ƴan siyasar Niger ku kuka samu rarara wannan magana. To wagga magana ni kuma na bada sako ni ma a gaya muku, ba mu ba siyasa a ƙasar mu Niger. Kenan abu ne wanda ku kama jikin ku in kuna kama ƴan Niger mun tashi da kwana. Walakancin da kuke muna, swatar da kuke muna, yaudar da kuke muna, to dan haka in kuna so rarara daga yau ka fara sakin waƙoƙi in kana so. Ba kwana 20 ka bada ba, in kana so daga yau ka fara sakin waƙoƙi, mu kuma zaka gani, ai ka ji bidiyon kaga sakon madaki, yace kaga yanda an ka dauko wakka ƴan kidnapping, kaga yanda sun ka dauki mahaifiyarka, kaga yanda ƴan barayi suka je suka sace mahaifiyarka, ka dai gani ko, ka dai ga yanda an kai mata ko. To ka shiga taitayin ka, wallahi in kana shiga al'amarin Niger, ni da kaina zan dauki hanyar da ni ma zan sa aiki kidnapping din ka bi a hankali. Ka san da Najeriya kake, kuma Najeriya kan kuɗi komai ana iya yi, ka san da wannan ko. To kenan dan haka rara ka shiga taitayin ka, babu ruwanka da ƙasar Niger. In ma biya ka ne ake, in ma mi ake, babu ruwanka da ƙasar Niger. Kenan wanga sako ne da duka wani mai Niger izgili, duka wani waɗanda ake biya, musamman irin karan farauta irin rarara. Kenan ƙasar mu ce. Kuma Ali Alhikima kakkamanta da sakon da baka na kwana 20, ka fito ka nisanta kanka da rarara. In ba haka ba, kamfanukan ka a cikin ƙasar Niger za a rufe su. Kuma ƴan Niger muna so ku sani, kamfanukan Ali Alhikima suna da alaka, rara yana da sa hannu cikin wannan kamfani, yana da hannun jari a ciki. Kinan a ɗauki mataki na rufe waɗannan kamfanukan na Ali Alhikima. Muna godiya 'yan Niger, ƴan gwagwarmaya 'yan kishin ƙasa waɗanda ke kwana lokaci duka muna kare ƙasar mu Niger, abu ne mai kyau. Amma ba mu yadda a ci mu ƙasar mutunci ba. 'Yan siyasar ƙasar Niger, saƙonku ya kawo kunnun da kun ka ba rarara.
yan ekowa sai da yawo sakon ku ya kaga kunnan mu wanda kun ka bararara tunugu sakon mu ya kaga kunnan mu wanda ka bararara tunugu mun sani kana so kare ku jera ka ne dan kai ma ka ai ma juyin mulki dan in kaga alamun kyan Niger gwamnatin Niger sun taimaka ma kasar su sun ka karshen ta'addanci sun ka karshen yunwa sun ka karshen wahala ganin kake kai ma gwamnatin ka za ta rushe yanzu yanda zaka kare gwamnatin ka sai ka yi shi kenan kyan Nigeria kusan abin da shike faruwa kusan waye tunugu kusan marketing da shike da kula muku in muna son tani in ba mu son tani babu ruwanka kuma babu ruwan shi tunugu